Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu ne insha Allah zan kawo mana sabuwar hanya ce wacce zaka samu 35,000 insha Allah a cikin wannan application na Alatwema Bank. Su ne wanda suka fitar da wannan referral program din wanda suka ce kai inviting din mutane sama da 5. Insha Allah in kai inviting din sama da 5 kuma suka yi verification normal, suka yi komai normal, insha Allah za su sa maka 35,000 a cikin account naka. Su ne suka fitar da wannan tsari, shine muka ce to bari mu muku bidiyo domin mu san da ku dan ku sani kowa ya je ya nemi nashi referral din ya samu rabansa insha Allah. Ka sabbin shigowa wannan channel din namu ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora, kuma ku danna mana like domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kafin muku sabon bidiyo. Yawwa, sannan kuma zan ajiye muku link ɗin shi Alatwema ɗin a description, sannan kuma zan ajiye muku shi referral code ɗina domin ku yi ta ƙarƙashina. Yawwa, yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Yawwa, kamar yadda ku gani bayan ka yi downloading ɗin application ɗin ya kawo ka nan haka, ka buɗe shi kenan. Kana zuwa gashi nan zai sa maka login and kuma get start. To nan login bayan ka riga ka yi rijista ne, irin ka fita zaka danna login, nan kuma get start shine inda zaka zo ka yi abin creating din shi. Kawai za mu danna misali get start. Zan yi for example ne duk wani abubuwa da ya nuna maka yana gaya maka abubuwan yadda bankin yake kuma abubuwan da suke bukata duk yadda abin yake. Nan gashi nan saving account da kuma suna ba da debit card da sauransu, kuma za su yi amfani da BBN, za su yi verification na ɗaukar hoto, sannan za ka yi signature naka a takarda ka ɗauke ta. Zan ƙara muku bayani gashi nan inda za ka sa email address ga phone number. Bayan ka sa email address ga phone number, ina tunanin za su tambaye ka cewar za ka sa su BBN number da su question da su duk wani abubuwa dai da suke bukata. Za ka uploading din national ID card naka bayan ka gama registration. Dama kuma a cikin registration din za ka yi ɗau hoton ka, sannan za ka yi ɗau hoton sign, ka ɗau signature haka, ka ɗauka a takarda ka sa, sannan za ka sa ko voters card ko national ID card shi ma ka ɗauka, sannan ka sa musu, za su yi verify ɗinka su yi active ɗinka ke ɗaya. To bayan sun gama active ɗinka, bayan sun gama active naka, kawai za ka yi ɗau account number da suka sa ma, ka je ka sa naira 500 a ciki. Bayan ka sa 500 a ciki za ka zare kayanka. To haka abin yake. Yanzu haka bari mu fito dai, saboda ba mu already mun riga mun yi abin creating ɗin account. Kawai yanzu login za mu zo mu danna, bari mu danna gashi nan mun yi login haka. Bari ya wuce. Yawwa, yana wucewa gashi kun ga fuska application ga account number da suka bamu na Alatwema Bank din gashi nan inda zaka danna kwafi. Kai kwafi nata, zaka je ka saka wannan 500 din. Bayan fa ka riga ka yi verification din komai da komai, misali ga inda zaka ga verification din komai, idan ka ga nan gurin zaka zo, idan ka ga gurin da na nuna bari in shiga mu gani. Yawwa, kun gan shi. Sai ka shiga profile, editing profile gashi nan kamar haka, editing profile. Kawai kana shiga sa kun ga inda komai ya sama da good. A gurin sa an sa good, ga personal information ina good, ga contact details an sa min good, ga document an sa min good. Kun ga wajen next of kin din nan ba a sa min good ba saboda ban sa ba. To ya kasance guda hudun nan an sama good gaba ɗayansu. Ka shige su ka cike duk wani bukatunsu ko kuma wani abu da suke bukata ka cike shi, saboda ta nan ne nan zaka samu wannan referral ɗin da idan ka gaito mutane 5 insha Allah za ka samu nasarar samun 35,000 insha Allah. Yawwa, bayan ka gama haka to shine zaka je kwafi account number. Bari mu fito. Idan ka kwafi account number, ta wannan bankin ka kwafe ta, sai ka je ka turo 500. Kana turo 500 to za ka ɗan batta yan awanni kaɗan, kawai sai ka zare ta ka mai da ta cikin bankin ka da ka turo dama.
to dama haka abin yake, ga inda zaka sending money, ga airtime, ga komai kamar yadda duk kuka sani banki yanda abin yake. Sai wajen referral inda zaka je ka tura referral, za mu shiga dai inda muka shiga ɗazu, gashi nan inda aka sa referral a friend, kawai sai ka danna shi. Gashi nan inda referral code ɗina yake, referral code ɗina kun gan shi gashi nan. Sannan kuma ga inda za ka share direct ka tura mutum, kawai directly ya ɗauko application ɗin sai ya yi. To haka wannan abu yake, kuma insha Allah ana sa ran za a samu wannan kuɗi sosai. Za su bayar kuma sun sanar a site nasu, kuma komai nasu, da misali sun sanar a Twitter nasu, sun sanar a Instagram nasu da Facebook sun sanar, da kuma Telegram account shi ma sun sanar. Don haka kowa ya kokari ya creating din wannan account din, ya yi wa mutane akalla mutane 5 ko zuwa 10, sannan sai mu zuba ido. Insha Allah za ku ga idan sun fara bayarwa, za ku ga sun fara bayarwa a cikin za ku ga suna sa muku kuɗin a cikin wannan account naku na Alert Wema din. Za ku ga duk wani kuɗi da suka baku za ku gan shi a cikin wannan account din. Don haka kowa ya kokari ya yi rijista, na ajiye muku link din a description, sai ku bi ku je ku yi rijista kamar yadda na faɗa. Insha Allah kowa ya yi verification normal insha Allah.